Sirrina, Sirrina ne. Raya! Raya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fim ɗin batsa a gidana? Binta! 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 Na'am ya gida. Wannan wayan Rukayya ne. Idan ta tashi bacci ki bata. Sannan kuma ki ce mata nan da kwana 3 ta fito da miji. In ba haka ba duk wanda na bata ita ta ja. Kai dama ina neman ka, lantana budurwana na ji labarin kana zuwa wajenta. To zan gaya ma ina ja ma kunne, lantana ba sa'ar ka bace, ba tsaran ka bace lantana. Na gaya ma kar ƙara zuwa wajenta, idan ba haka ba zan yi ma ran mutum zai ma abubuwan da baka tunani ba. Wallahi na gaya ma kar ƙara zuwa gunta, na gaya ma. To. Okay. To bari in hodi ma ka jiya ba lantana ba kai ba ga yadda nake ba hala na rance da Allah duk ni sake ganin ka wurin lantana ba ita ba ma kai duk wata yarinyar da ashiyar nan tasu ka sake zuwa wajenta wallahi sai na sa an yi ma dauka amarya an yi min tarala bushanka in kida ma kashi dan iskan banza da kai bushe Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wayan sirri na ne. Sirri na ne wannan. Rukayya, san da yawa. Amma ina kwana. Lafiya lau Rukayya. Na gaji. Amma na aje waya na duba ko na ga ban gani ko kin Ga wayanki mahaifinki ya ce in baki. Sannan kuma ya ban sako in baki. Ya ce nan da kwana 3 ki fito da miji. Idan ba haka ba yayi rantsuwa duk wanda ya ga dama zai aura miki. Kwana 3 fa. Wani abu ne? Sirrina ne ya ba zan boye ba. Sirrina ne ya ba zan boye ba.
inna ilaihi raji'un. Duk yadda aka yi baba ya ga wannan bidiyon na batsa. Tunda har sai ce in fito da mijinan da kwana uku. Bari in duba wayannan. Inna lillahi. To ai ya mai kamata in su daga. Ki fito da mijinan da kwana uku. Ina! Wallahi baka isa ba nan da kwana uku. Tatsuniya ma kenan. iyayena ba za ku gane min ba. Kana ina? Kin can min kin zo min da albishir, amma tun ɗazu biki ce kuma sai kallo nake kina murmushi. So ai ni kaina dole in yi murmushi saboda ni kaina irin albishirin da na zo maka da shi abin murmushi ne a wurina da na amince da soyayyarka ka turo iyayenka gidan mu ayi magana aure. Handina soyayya ce, tunanina soyayya ce. Abba! Ya za ina cikin jin daɗi kawai ka zo ka katse ni. Jin daɗi? Jin daɗi ko tunani? Wallahi, sai da kai ne shiga cikin zuciyata. Ban san yadda zan yi ba. Duk matan da ke cikin duniyar na Abba, ka tsaya kana tada hankalinka kana tunani akan mace. Ina ganin Abba ya kamata ka daina wannan tunanin saboda bai dace da kai ba gaskiya. Isa kaga. Sai da kai ya shiga cikin zuciyana ta hanyar da ba zan iya cika santa a cikin zuciyata ba. Ina son tafiye da komai a rayuwana. Idan ba za ka kawo min shawaran yadda zan shawo kanta ba, don Allah ka ƙara zuwa min da wannan magana. Ka je kawai ka bar ni yi tunani na. Abba bana son na barka a yanayin da kake ciki a yanzu. In dai aka riƙe ni kawai ka bar ni. Shikenan. Za mu san yadda za mu yi. Komai ba zai gagara ba. Tashi mu je mu sallah. Ki fito da miji ne da kwana uku. Wai a garin yaya kika bari ya kalla abin turo miki ne? Wallahi tallahi ina kallo ina jin daɗi ina lashe baki ni kaina ban san lokacin da bacci ya kwashe ni ba. Kawai ya shigo ya ɗauke wayan ya tafi ya je ya kai ma umma. Sai da safe fa da na tashi tukunna na je na karɓo wayan wai ina zuwa umma take faɗa ni. Ya ce ki fito da miji nan da kwana uku. Kai, amma gaskiya an samu matsala. Yanzu ruki me abin yi? Ni kaina ga baki ɗaya kaina ya kulle ban san yanzu me abin yi ba. Amma ina jin ka. Yanzu ina zuwa, ki san me za yi? Sai ka faɗa. Ina ganin ki bari min da kwana uku magani. Kayayye. Kwana uku gaskiya yayi yawa. Kai sai ka ci baka san halin abban mu ba. Ruki, lokaci ba zai kure ba. Ni na san me na tsara kuma kin san ni ne na tsara abu. In dai har na shirya abu, ki san cewa yana shirya da ke ko? Kaga wata me zai. Mata. Ke wait. Ke biki san ke haɗu ba muna gaishe ki kina muna wulakanci ba. Ke baki san mu ne ƴaƴan masu kuɗin garin nan bane? Ba sani ba. Ba Allah. Ke waradu ha. Ke bani kuɗi Allah tallahi. Ke mu su alin ko dan gota suwa da mu hala an hodi miki duk bayaran mu na ba. Alin ko dan gota ba da zai zo ci duwa mai a gidan ba. Waye ne bai ga wannan abun ba? A ciki ba. A ciki. Farko dai sunana Bombo Clara amma nake ce min sarauta. Garin nan babu inda ba san ni ba. Ni kuma ke gane da yake ni London boy ne kina ce min Malos ko kuma ki ce min Malo guy aka dan Sokoto duk wanda kice daidai na. Gane? Au waradu. Ku yanzu da kuke rawan jiki kamar miyan anguwa. Akwai wanda iya national anthem a cikin ku? Saboda ni duk wanda iya national anthem a cikin ku da shi zan yi soyayya. National anthem? Ke wato dai a takaice kishin kasa kiki. In dai national anthem ne kawai ka bari. Bari mu ɗaya magana mallam. Ka bari mu mata. Bari mu yi magana. Ai da ka bari da ka bari ka ba ku wani. Wallahi duk yadda ha gani wa gariya na nan ci da Allah son ta kai ta kware mu yau. Ka bari wallahi ka bari duk wanda za a yi ta mu raina mata hankali ka gane mu kai ta ɗakin bala. Koko kuma ka san ɗakin na kallon goke fa. Lahiya lau. Amma yarin mata na shan anthem da kattare gaskiya na. To turance mai ita. Mutumina waradu wato ke gane da yake ni ke san ni ba made in Nigeria nake ba ni daga London nake ke gane
kai ka dan ware mata ko za ta he gane abin da haka faɗi. Indi national anthem ne ki kwantar da hankalinki. Yanzu a miki national anthem. Waradu. Arai soko. Kai inda Abacha yana raye da tuni ya kashe ka. A ina rage? Na ta bace. Yarinya nan ta fito da miji? Tunda ne mata magana har yanzu bata ce mun komai ba. Bata ce komai ba. Je ki kira min ita. Ke. Yau kwana 3 ya cika. Wa kika fitar a matsayin miji? Wa kika fitar a matsayin mijinki? Abba, ban samu ba, amma da Allah ina so a ƙara min lokaci. Baki fitar ba? A ƙara miki lokaci? Malam ya da haka. Yayin da tafiya ka zo ka sha gabana. Ki hakuri masoyiyata. Na san na firgita ki, amma dan Allah ki mun afuwa. Masoyiyarka? A ina ka san hadda zaka yi min wannan kalmar? Masoyiyarka. Lalle bici gane ni ba. Ni ne Abba, wannan zo gidan ku ranan nan. Okay, Abba. Amma lokacin da ka zo baka ji me na faɗa maka ba? Na faɗa maka sai hakuri? Ka zo ka tare ni a titi. Rigayya. Ko menene matsala ta ne? Ya kamata ki yi hakuri ki bi zaɓin da iyayenki suka yi miki domin su suka haife ki. Haba Salma, da zaki ji bakin cikin da kika samu a cikin raina kaɗan wannan maganar da kika yi da baki mai sabo wallahi. Daga faɗan gaskiya sai cibi ya zama gari? Salma kenan, a wajenki take gaskiya, ni a wajena abin da na fi tsana kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina cikin hankalinki kuwa? Ina cikin hankalina. Ina so in yi karatu ne in zama likita, in taimaka wa mata ƴan uwana, sannan kuma in huce takaicin maza. Me yake so in ƙara faɗa miki kuma? Takaici? Me takaicin maza? Tambaya ta kike yi? Da kina buƙatar an san? Da na baki. Akwai wata ina sabo yarinyar da ni ga ma na tare ta jiya. Ka wannan yarinyar tana da kuɗi. Ai bayan na tare ta, na tafi da ita. To ina ga tashi wuce ta ban 4,000. Ko mu ta kai shege to kai ya za a baka 4,000 a ce yau ta kare mi kai rasu. Kai ka san dai business din nan ba iya ta kudi yayi. Gaskiya na. Ina fitowa na kare abin nan. Mu ta ni ma in ya gina. Ai wallahi wurin ta. Na rance da Allah ba mu zama, ba mu da ko zauna. Na zauna. Yanzu za mu iya zuwa kai nawa ke nemi aro in je in nemo ma. Ni yanzu a samu mana ko dai irin 3,000. 3,000 ta ma. 3,000 ta ma. Tashi mu je. Ka zo mu je kawai. Allah dai ya daura mu kan yarinyar nan. Amin. Kai wai yarinyar gaba ta fitowa. Dan ban ma zo bayanan da Allah ya dan ci dankali kayan ta fito. Wani wani ka ji. Kai. Wallahi tallahi ita ma ta yi. Sarauta ya kai ni a gidan namu. Wallahi tallahi ni ne a gidan namu. To Allah sa lafiya. Wato kamar dai yadda ka sani mun wannan bawan Allah da yake gani abokina ne kuma baban shi ne komanda na kasan nan kaf duk wani shiga da fice da ka sani baban shi yake cewa yi sannan za a yi bari sannan za a bari ba wani shege na faɗi ko ƙarya ne ai wato ke gane ni nan da kika gani na ni na Malos ko kuma kice dan Sokoto duk gudana ke gane da na shigo Najeriya wallahi wani virus ya shige ni ke gane sai gaba ɗaya ni zama banda kuɗi na sun laƙe boda in dai ba ki da an ba Allah muna cikin matsala ne na kuɗi Kuɗi ne matsalan wallahi muna cikin matsala ne na ga wannan
Yawwa. Kai tsaya mana. Ai ka ji matsala ai. Ai ba ka nutsuwa lokacin da dan ban 2 minutes zo in dan gane. 10,000 ta bamu fa. Ka barin kirga mana ko sun kai. Ai mun yadda da ita zo. Ka bani kirga kudin nan gani ko sun kai 10,000 ta bamu fa. To shikenan. Dan to okay. Dan minti daya muna zuwa. To dan ba minti daya. Muna tahowa. Ana zuwa da ita. Ba ga ba wallahi. Ni ma fa na ga yarinyar nan kawai kudi gare ta ba kamar hauka. Anya wai. Ni tun da nake na taba ganin mutumin da yake can 10,000 ne. Kai tsaka ja. Dan baki mata kasuwanci za mu yi ta ba. Kai ka ta da nawa shi. Aka ba. Allah so amago kake hala ko aka kunnan ka. Kai ai kin gaji nan. Sai da abin da koya mai na dauka kokolon ta take. Kokolon tana ja. To da yake matsalar kin gane tunda dai mun ga kyan mutum ne kirki ce ko ba haka ba kowa da ya san mutanen kirki dole ne a yabe su ko abin nan to kuɗi muke nema dama muna son mu dan yi business mu dan fara wani business wallahi business din sai ta kana muke son mu fara America to Nigeria da gwanjo za mu ringa shigo exporting da importing za mu ringa yi za mu ringa shigo da kaya daga turai muna maida musu za a dinga towa da su cikin jirgi ana maida su kwarai wallahi ko ba sai za ta shi mi business zuwa turai ko 30 an ka samu ba matsala bana kawai ka gane in za a samu ana manage ki taimaka to ni dai sarauta ba da kuɗin bane in na bada ba a san dawo min da shi a kai ta taɓa ba kuɗi baka dawo mata da su ki kwantar da hankalinki wannan bawan Allah da yake gani baya saba alƙawari shi an magana ki ba mu kuɗin shine zai amsa ba ni ba to idan na ba ku shi za ku dawo min da shi nan da kwana 3 nan da kwana 3 kuɗin ki ma ina ga sai mun kusa ninka sai an rubanya miki da dole ma za a kawo miki su to kun ga dai kuɗin da zan ba ku yanzu na adashi nake tarawa dan Allah in na ba ku dawo min da shi ba kanki an ce da an kace miki dala ta dashi kuma da dala za a kawo miki ai ba sai ma kin kirga ba mun yadda da ke ba sai ke lisawa ba ba sai kin kirgawa ma sarauta ina kwantar da hankalinki in dai wannan ne shikenan mun gode Allah ya bar zumunci yanzu shiga gida yanzu ki shiga gida za mu zo mu same za mu taho mu same za mu zo mu same ki kutuma kai yanzu yadda za a yi ka rike 10 kai bari in je wurin zo mana kai zo mu je mu zauna ina Rukayya! Ke Rukayya! Rukayya! Uzuri ya ƙare, dama ya ƙwace, baki da wani sauran uzuri. Mijin da na haɗa ki aure da shi, ya zo ki je ki gan shiganki. Allah kenan Allah kai ne Allah yadda ya so. Ashe akwai abin da Allah ya gani bai bani aure ba tuntuni ni malam Mudi ashe ne san me so na amma fara nan fa malam Mudi ango kai ai ranan ma ne ranan ma wayannan tafi ma dole a canza su dole na ya sa manyan kaya ai malam Mudi ango ashe ne san me so na kun tsami Ani ne an bayi. Ina da gashi ba ina irin gashi. Idan ana magana akan shiri mai dogon zango, Kacalla Investment ba su da na biyu. Bayan kammala shirin sirrin kyau, yanzu haka mun sake shiryawa domin sake kawo muku wani kasaitaccen shiri. Mai dukuna da tinja da ambaliyan tsantsan tsakwaran kauciya da zilliya game da turka mai suna Fatima da Safwan. Fatima, bari in je na makar wallahi. Ki kawai bari ka tafi baka tunanin zaka tafi ka bar ni kaɗai a gida. Ina son ki. Kin ga namiji? Idan ga ja mishi aji, idan ya miki magana kafin ki amsa mishi sai kin ja aji. Idan ya fi dama sai kuma sai ki bi hagu. What? Mijina ne fa. Ni ma mijina ne. Na ce miki ki ta kan mijina. Safwan ni za ka yi wa haka? Safwan.
Wace ban ba ki hakuri ba? Dalla malam da kaka, da kai nake yi. Kai gidan uban waye ne a garin nan? Ka gani ko har ƴan mashin ma sun san halin ka. Dakata, kai. In dai kin samu kan ne ba. In dai akan mata wallahi kowa ya san matsala. Ya fada wa tarkon shedan ya bi son zuciyarsa a ƙarshe ya shiga tsaka mai wuya. Duk abin da ke gidan sarki idan ka je kasuwa ana sai da shi. Fatima, ba ki da hankali ne? Na fi maka haukaciya hauka. Jala yi min shiru munafikin banza munafikin yofi kai ba abokin ƙwarai ba ne. Shiga tsaka mai wuya. Fatima da Safwan, mashiryin shirin Osi Madobi, daukan nauyi Malam Hudu Mazaje, ba da umarni karamin su babban su, darakto daidai da zamani Mr. Abba Dan Ilu. Ba ka ake lura ba? Ke? Idan ba ki tashi kin min daga ofis ba, wallahi sai na ci miki mutunci. Za mu kawo muku wannan ƙayataccen shiri a tashar mu ta YouTube mai suna Osi Madobi. Fatima Safwan yana nan tafi. Kin ji kaɗan daga cikin labarin soyayya da kin ji abin da soyayya ta janyo mu. Fuskar da take cike da annabi, fuskar da a kullum take salloli guda biyar, fuskar da ta cike da soyayyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ke, dakata. Na gane irin ku ne masu son shiga zuciyar masoya ko? Abin da nake so a wurin kina riga na samu. Ni dai fata na don Allah ki ji ki same ta ta amince da soyayya. Kada ki taba ki sake ko ki tunanin cewa ke jinin mu ce. Jamil, dama kai ne Jalaluddin? In dai kina so na da gaske, ki same ni a gida bayan sallar magriba. Ai shi so mafarinsa kallo, ita ko ƙauna wani abu ne da Ubangiji yake sanya ta a cikin zuciya. Da gaske ba abin da zai faru. Allah ya isa tsakanina da kai. Ana so a samu mutum ya kasance mai gaskiya da riƙon amana da kuma tsoron Allah. Albishirin kuma aurata matsalar da ke damun ku mai bata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Yi amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. za ka samu cikakken bayani cikin turanci ko hausa har da ma larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080-339-9406. Isar da wannan sako zuwa ga abokai MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba.